A yayin da al'umma suke ta farin ciki da fara'a wanda suka yi cincirindo a gidan tsohon ministan shari'a wato mai girma Abubakar Malami Cika, yayin da kotu ta ba da belinsa, wanda hakan ya sa dubunnan masoya suka yi cincirindo domin tarbarsa a ƙofar gidan shi da ke Maitama. Bayan fitowarsa, farin ciki da annashuwa ya bayyana a fuskarsa na jin daɗin magoyan baya wanda suka nuna farin ciki suka kuma yi addu'o'i da yin aiki tukuru domin ganin cewar an samu nasarar a wannan shari'a, wanda hakan ya nuna farin ciki da annashuwa a idonsa tare da magoya bayansa. Bugu da ƙari, Malami ya nuna farin cikinsa ƙarara a bayyane a cikin al'umma, wanda ya nuna musu cewar ya ƙara samun ƙarfin gwiwa da ƙaimi wajen ci gaba da haɓaka harkokinsa na siyasa, wanda yake ikirarin cewar ba gudu babu ja da baya, za a ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba. In cewa za su karya ko babu gaba, to in sun karya Allah ya ɗora. Saboda haka babu gudu, ba karaya. Wani slogan ne kuma again. So Allah ya ba mu nasara, kuma ina yi muku godiya matuƙa. Ina godiya matuƙa game da ainihin haɗin kai, goyon baya, addu'o'i da kuma ainihin jajircewa da kun ka kasance kuna yi akan wannan turba, akan wannan aƙida. Aƙidar mu aƙida ce ta babu gudu, aƙida ce ta ba karaya, aƙida ce ta babu ja da baya. Za mu tsayi tsayin daka da yarda Allah. Jihar Kebbi za mu kwato ta, za mu tabbatar da cewa da yarda Allah an wa mutane adalci. Malamai ba za su tozarta ba, sarakuna ba za su tozarta ba, 'yan kasuwa ba za su tozarta ba, bale 'yan social media matasa ba za su tozarta ba da yarda ci gaba al'umma. Mun ginu akan gina al'umma da kuma gina kyakkyawan ci gaban al'umma. Za mu tsayu a kan shi, za mu yi hito na hito, za mu fafata, za mu tsaya tsayin daka na ganin da cewa jihar Kebbi ta taso daga babin babu ta koma akan babin gina da yarda Allah. Masha Allah. Bayan jawabai daga bakin mai girma Abubakar Malam San, wasu daga cikin mabiyansa sun tofa albarkacin bakinsu, inda suke ƙara ikirari da faɗin cewar kamar yadda ya faɗa, babu gudu ba ja da baya, yanzu aka fara ba kuma za a daina ba, za a ci gaba da yin abubuwan da ya dace wajen ganin cewar haƙƙansu ta cimma ruwa. Abubuwan da ake ta yi na magudi, na shari, na cin mutunci, na abubuwan da ake yi mai girma minista Abubakar Malam SN, yau an kai karshe. Court ta yi releasing nashi kamar yadda kuka sani tun last week, but saboda abubuwa na cika ka'idodi da aka yi, sai yau Allah ya kaddare muka cika, kuma ga mu gidan shi muna shan ruwa yanzu, muna cikin farin ciki. Wanne kira za ka yi wa magoya baya, masoya? So magoya baya ina ba ku tabbacin cewa kamar yadda Abubakar Malam kullum yake faɗi cewa ba gudu ba da ba, yau ko mun ƙara ba karaya, abu uku kenan yanzu, ba gudu ba ja da baya ba kuma karaya. Muna na bisa abin da muke ciki na kokarin neman mulki, ba wai dan kama ba, saboda mu taimaka ma al'ummar mu, matasa, dattawa, tsofaffi, waɗanda suke son mulki ya ci gaba bisa ga amana da taimakawa al'umma da kuma tahiyar da abin da ya dace saboda al'ummar ci gaba. Ba shakka mun hito mun yi daidai lokaci, gashi za a fara congresses, za a fara maganar primaries, za a fara maganar siyasa da ake yi, mun fito kuma za mu ci gaba da yin ta insha Allah ta'ala. Sannan wani kira za ka yi wa al'ummar jihar Kebbi? Ba shakka na farko godiya zan ma al'ummar jihar Kebbi, musamman masoyan Abubakar Malami SN, masoya jam'iyyar mu ta ADC wanda suka yi ta addu'a yau kusan kwana 90 da wani abu, bisa tun lokacin da aka kokari aka kama shi, ana ta kokari daga gidan yari zuwa wurin SS zuwa kotu, ana ta fama. Ina kira kuma ina godiya gare su cewa addu'a nan da ake a ci gaba da yi, sai mun kai karshe ya zama gwamnan jihar Kebbi da Allah. Kuma ina kira ga al'umma, musamman matasa da dattawa da 'yan makaranta da duk wani wanda yake da a faɗa a ji a jihar Kebbi da cewa yanzu aka fara,
ba shakka yanzu muka fara kuma nan ba daɗewa ba za mu je jihar Kebbi za mu kuma yi gangami ga al'umma masoya su fito ga Abubakar Malami ya zo kuma harkar siyasa za a ci gaba da yi. To wani kira za ka yi ga Abubakar Malami? Alhamdulillahi Abubakar Malami shugaba ne gare mu wanda kuma ya nuna mana lallai yana da jajircewa, yana da ƙaunar talakawa, yana da son ci gaba, mutum ne wake son ya sa mutane su ci gaba wai saboda ya karya su ba. Iyalinsa kuma ba shakka sun yi kokari bisa ga abubuwan da suka wanda ba su gan shi ba kusan kwana 90 da wani abu ba su gan shi ba. Muna musu godiya, Allah ya ƙara kare wannan kuma Allah ya ba mu nasara. Abin da zan kira kenan ga al'umma. Daga ƙarshe duk da yake ka riga ka yi bayanai da ke nuna cewa siyasa tana nan daren dam. Tana nan daren dam ƙwarai da gaske. Bari mu ci daga bakinka. Ya magana takarar jihar Kebbi? Maganar takarar jihar Kebbi tana nan da ikon Allah kuma za a yi ta. Abubakar Malami zai takarar gwamna, za mu sa duk 'yan takarkarunmu da ikon Allah kuma za mu yi kamfen, za mu shiga lungu da sako na jihar Kebbi da neman ƙuri'ar ga jam'iyyar mu ta ADC da kuma jam'iyyar mu da muke bukata muke so ta al'umma da kuma shugaban mu Abubakar Cika Malami SAN gwamnan jihar Kebbi da ikon Allah a 2027 insha Allah ta'ala. To alhamdulillah yau Allah subhanahu wa ta'ala ya iko ne, yau ranar da muka horin ciki ko muka sa ran cewa ita ce ranar Lailatul Qadari, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana tamu Lailatul Qadari ta siyasar jihar Kebbi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya iko ne, Allah ya mai so mana jagoran mu gida, kamar yadda kuka gani tare da shi muka dawo muka sha ruwa tare, muka yi sallah, muka ci abinci tare, muka kuma yi murna, kuma yi muna albishir cewa a tahiyar nan da muke yi babu gudu babu ja da baya, kuma ya ƙara muna wani saƙo guda cewa babu karaya. To wani kira za ka yi ma magoya bayan Abubakar Malami? To alhamdulillah kiran da zan yi wa mutanen jihar Kebbi da Najeriya baki daya, musamman magoya bayan Abubakar Malami, su sani cewa babu karaya, babu gudu, babu ja da baya, kuma babu abin da ya canza bisa ga tsarin da ake ciki na siyasa. Da izinin Allah jihar Kebbi 2027 sai Abubakar Malami SAN, saboda irin nagartar da yake da shi da kyakkyawar jagoranci da manuwa da gurin ci gaba a jihar Kebbi. Bisa ga wannan babi muna kira mutanen al'ummar jihar Kebbi su kwantar da hankalinsu cewa jagoranmu ya dawo, kuma duk abin da aka yi lailaye domin bacin suna Allah bai kaddari da bacin sunan ya tabbata ba, sai ƙara samun magoya baya da sun ka samu, da kuma abin nan na ƙarfin gwiwa da an ka samu al'umma, don masu cewa sai sun karya ko babu gaba to sun karya amma Allah ya ɗaura, don hakan ga babu karya babu gudu babu ja da baya. Alhamdulillah wannan ayi farin ciki baya misaltuwa. Matsayinmu na mabiya tafiyar mai girma tsohon minista Abubakar Malami, kuma jagora cikin jagororin jam'iyyar ADC, babbar jam'iyya ta adawa ta Najeriya. Kowa ya san sama da wata 2 zuwa 3 da suka wuce ya ake turka-turka ta jaye-jaye kan a yi discouraging tafiyar opposition, more especially ta fuska a yi distracting manya-manyan jagorori na tafiyar ADC na ƙasa, wanda Abubakar Malami yana ɗaya daga ciki jagororin. To yau muna cikin murna da farin ciki, Allah cikin iko da shi da dashi ya sa abin da aka yi an yi, kotu ta ba da belin shi, ya samu yancin shi, ya dawo cikin gida, cikin familin shi, cikin masoyan shi, cikin magoya bayan shi. Wani kira za ka yi ga masoya? Sabon da nake ji hankalin masoya Abubakar Malami, dama duk wanda yake son Abubakar Malami da jam'iyyar Abubakar Malami mutum ne wanda yana da aƙida, mutum ne mai kishin ci gaban ƙasa, mutum ne mai son a kawo sauyi, mutum ne kuma wanda baya farin ciki da abubuwan da suke faruwa cikin ƙasar nan yanzu halin da aka samu kai. To abin da nake ji hankalin su cewa Allah da ya yi Abubakar Malami ya dawo gida, kuma ya ba mu tabbacin tafiyan da ake yi babu gudu babu ja da baya. So yana so magoya baya da masoya su ƙara daurewa su kuma jajirce a ci gaba da neman jama'a har Allah ya kai mu ga nasara. Tafiyan nan dai ana kanta kuma ba za a bari ba, Allah da sai abin da Allah ya yi. Sannan kuma nasarar mu ta tallakar mutane, saboda Abubakar Malami ya faɗa yana gehen jama'a. Hidiman nan kuma ana yin ta ne don jama'a, kuma mutane sun saida da ya samu dama babu irin abin da bai bari ya bada gudunmuwa don mutane su samu sauki. Kuma ko yanzu yanayin da ƙasa ta samu kashi, more especially jihar mu jihar Kebbi tana buƙatar shugabanci irin na Abubakar Malami. To muna ji hankali ga magoya baya da masoya, in dai suna su Abubakar Malami, duk wanda bai karɓa katin shi na zama ɗan jam'iyyar ADC ba, dama ce yanzu ana yanka min bashi kowa je karɓa. Sannan in lokacin zaɓe yi, kada kai tunanin ba zan zaɓi wanda nake so a bashi ba, ka kyautata niyyarka, in kai zaɓe za a baka, a hito da mutane. Allah ya ba mu sa'a. To sannan ya magana siyasa?
ai siyasa kamar da na ce yanzu aka fara kuma magana takar Abubakar Malami babu gudu babu ja da baya. Allah ya yarda Abubakar Malami zai takar gwamnan Kebbi kuma Allah ya zai nasara ga takar gwamnan Kebbi kuma Allah ya zai kawo shugabanci ingantacce wanda zai tausaya mutane taimaka ma jihar Kebbi gaban gida. To ai abin da yake faruwa Malam Bello abu ne wanda yake bayananne kafin ma zuwan wanga lokaci ko zuwan wanga rana mutane sun riga sun yi hasashen me zai faru kuma sun hasasu kuma ya faru. Ina mai tabbatar maka mahadi ne ya bayyana za a ce mai ceton jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya insha Allah. Abu ne wanda yake yau ce ranar da Allah ya kaddari mai gidanmu jagoranmu mai tausayinmu jagoran talakawan jihar Kebbi San Abubakar Malami Allah ya kubutar da shi daga sharri da makirci na makiya da mahasada da waɗanda ba su son ci gabanmu da jihanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Allah ya mai da shi gidan shi cikin iyalin shi cikin ƙoshin lafiya kuma bisa ga kwarjini da kuma ƙwarin gwiwar da yake bisa gare ta yadda ma wadda yake akan ta kabe faruwar na al'amura kamar da kuke gani ya dawo gidan shi mun sha ruwa tare da shi an yi salloli tare da shi mun yi addu'o'i kuma mun ƙara jaddada mu baya a gare shi a madadin talakawan jihar Kebbi baki daya. A Malam Bello magana takara ai ba a taba lokacin da ko da kwara azara aka janye magana takara ba. Ta magana takara abu ne wanda yake rubutacce saboda duk abin da Allah ka basuwa to babu wanda zai iya ce maka yana iya hana maka shi. Mun nema ga Allah dan gare shi ake nema kuma muna da tabbacin insha Allah zai bamu kuma magana takara tana nan babu gudu babu ja da baya. To al'umma dai kiran da zai musu ba sai ka gaya ma al'umma yanzu menene ya kamata su yi ba. Gwargwado kowa yana ji ga jiki ne kuma dama mutane yanzu su suke ma kansu deciding me ya kamata su yi. Ba sai mun gaya mutane ba su da kansu sun san abin da suke ciki kuma muna ta tabbacin mutane za su yi abin da ya kamata kuma za su ɗau matakin da ya kamata kuma za a samu abin da ake bukata insha Allah. So da farko dai sunana Honorable Muktar Muhammad Sani Dole Kaina Dandi Local Government jihar Kebbi Najeriya. Ana min da inkiya na mashaya mai Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Dole Kaina Ward Dandi Local Government jihar Kebbi Najeriya. So abin da ke faruwa yau 16 ga wata na uku kuma 2026 Allah ya kaddara yayana Abubakar Cika Malami San SAN Allah ya kaddara yau aka bada shi beli dama abin da muke roƙon Allah kenan kuma Allah ya karbi addu'anmu kuma mun gode ma Allah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Muna godiya ga Allah kuma Allah mun kai kuka gare shi Allah ya ansa mana domin bawan Allah nan yana son ya kwato jihar Kebbi cikin halin da take ciki. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya kama mishi da mu da shi Allah ya kai mana jagora Allah ya kama muna waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu Allah ya gafarta musu. Kira ga nake ma al'ummar jihar Kebbi don Allah don annabi su buɗe idanunsu su san lallai jihar Kebbi ta ci baya jihar Kebbi ta ci baya yau ana zuwa cikin gidajenmu jihar Kebbi 21 local government inmu a sallama cikin gidanka a kashe ka babu la wannan abin bai yi ba kuma a wuce da ɗarka da matarka a ce a kawo kuɗi kaga bai yi ba. Sannan na biyu jihar Kebbi an mai da ma'aikatan gwamnati ko in kula za a gyara wanga abin an samu canjin gwamnati da yadda Allah. Na uku jihar Kebbi babu tsaro za a kawo tsaro da yadda Allah. Sannan matasa wallahi tallahi da yadda Allah za mu yi tsaye in suka kama mana zuciya guda mu kuma za mu sa yayanmu Abubakar Cika Malami San kuma Anthony General to the Federation ya kama a samu ma'aikatan jihar Kebbi aiki maza da mata
insha Allah za a gyara aikin gwamnati da yarda Allah da ƙarfin Allah, domin shi ya gadi aikin gwamnati kuma ya san darajar aikin gwamnati. Allah ya cika mahaifin shi, Allah ya gafarta mahaifin shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya kai haske a cikin kabarin shi. Ya san mahaifin shi ma'aikacin gwamnati ne, kuma da aikin gwamnatin nan aka taimake shi ma ya samu nashi ilimi, to don haka ba zai mamurikon sakainiyar kashi ga aikin gwamnati ba. 'Yan kasuwa kuma wallahi za a musu nasu packaging, a nuna musu hanyoyi na investment a taimaki rayuwarsu. Waɗanda ba su da ilimi kuma za a nuna musu hanyoyi na zuwa neman ilimi bi izinin Allah ta'ala, da yadda Allah in suka kama muna. Allah ya kafa gwamnati ta Abubakar Atiku Adamawa, shi muke nema shugaban ƙasa. Sannan jihar Kebbi muna son don Allah maza da mata su kama muna cika Malami ya zama gona. Insha Allah za a share musu hawayensu da Allah. Abubakar Malami yayanmu ne, shina jin maganar mu, muna jin maganar shi. Abinda muke kira gare shi, jama'a sun yi tsaye, sun yi addu'a, sun hana idan su kwana, sun hana idan su bacci, sun gaya ma Allah, Allah ya taimaka. Don haka idan Allah ya bashi mulkin jihar Kebbi, don Allah don annabi ya taimaka ma mutanen jihar Kebbi. Jihar Kebbi na bukatar taimako ba ƙananu ba. Mu kuma za mu yi tsaye-tsayin daka mu gaya mishi inda ya kamata a yi taimakon ga da yadda Allah, kuma mun san mai jin magana ne zai ɗauki magana mu da yadda Allah. Alhamdulillah, to lokaci ne addu'o'in mutane da suka yi na wannan bita da kulli da aka yi. Yanzu Allah ya kama ga lokaci ga azumi an kai 27 mun yi addu'o'i kuma gaskiya ta yi halinta. Yau Abubakar Malami ya dawo gida na cikin iyalin shi. Mun gode kwarai jama'a da addu'a ku. Allah ya saka da alheri.